Kamar yadda kuke gani gashi nan an rubuta airdrop ending gashi nan kwana 4 awa 14 minti 13 da kuma 'yan sakankuna su ne suka rage, ma'ana su ne lokutan da suka rage a rufe wannan airdrop din. Saboda haka ka samu ka mallaka, saboda idan suka rufe za su yi launching ɗinsa ne, ko kuma ce za su sake shi saboda sun riga da sun yi launching ɗinsa, za su ba da damar ka cire, kuma ana cire shi ne ta cikin Ethereum saboda darajarsa ya 10 daidai yake a guda 1000 daidai yake da darajar Ethereum guda 1. To kaga wannan coins din da alamu zai daraja saboda masu kamfanin Ethereum su ne suka kirkiri wannan coins din mai suna Uniswap. Yana da matukar muhimmanci sosai ka mallake shi domin coins ne wanda insha Allah zai bada kuɗi sosai. Saboda haka yadda za ka mallaki wannan coins din na Uniswap, kawai idan ka je ka description na wannan bidiyon za ka samu link na wannan application din, ko kuma ce link na wannan website din. Kawai kana yin clicking zai bude maka, zai kawo ka cikin sa kamar haka, kamar yadda kake gani. To abu na gaba da za ka yi shine za ka iyo ƙasa kamar yadda kake gani. Idan ka iyo kasa kamar yadda kake gani, daga nan gurin gashi kamar yadda kake gani a rubuta airdrop, kawai sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta your Ethereum address. Kawai idan ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta your Ethereum address, abinda ake bukata shine zaka tafi wallet ɗinka, zaka je ka cikin wallet ɗinka kamar yadda kake gani. Kawai idan ka shigo cikin, misali zaka taho ka zo ka zabi ina wallet ɗinka kake, ka dauka wannan ita ce Trust wallet, ita ce wacce muke amfani da ita yanzu. Saboda haka zamu shiga cikin ta, za ta bude mana kamar yadda kuke gani. Bayan ta bude mana, abu na gaba da zamu yi shine zamu zo mu wannan yar alamar, kawai zamu clicking. Inda muna yin clicking ga wannan kamar yadda kuke gani a rubuta Ethereum, sai mu zo mu kunna shi idan aka sheki. Idan ka zo ka farko zaka ganshi a haka, idan kuma misali in ka bude shi kawai, ma'ana idan ka zo ka kawai ka ganshi a haka din, misali zaka zo kai clicking anan zaka ga ya bude ya zama blue din nan kamar yadda kuke gani. Amma kasancewar Ethereum is one of the best coins, ma'ana yana ɗaya daga cikin coins din da suka fi kowanne tsada, kawai zaka ganshi ma a bude kamar yadda kake gani. Zaka zo kai clicking akan sa kamar haka. To ga wannan gurin da aka rubuta kwafi, kawai zaka danna gashi nan kamar yadda kake gani ya riga da yayi kwafi. To zaka koma can cikin wannan application din, ko kuma in ce cikin Chrome ɗinka, inda misali kamar yadda kake gani kawai zaka koma, bayan ka koma zaka zo ka kai paste din wancan address din da ka kwafo na Ethereum ɗinka kamar yadda kake gani, inda kawai in kai zaka zo ka danna wannan gurin da aka rubuta claim, inda kana dannawa kawai zai danyi sacin na wani lokaci zai bude maka. Kamar yadda kuke gani gashi an rubuta balance, ina da 1 Unix, gashi nan nayi referral din misali mutum 10, na mallaki yanzu misali an bani guda 11 wanda zaka iya withdraw idan kana da guda 10. To amma yanzu suna buƙatar na je ni na iyo misali na gayyato mutane ko da mutum 10 ne akalla. To saboda haka yanzu idan ka je ka ga referral code ɗinka, idan kana so ka gayyato mutane, kai ma in kai register zaka ga sun baka guda 1. Saboda haka zaka je ka gayyato mutane, suna so ka gayyato mutane akalla guda 10 ko sama da haka kafin ka cire. To zaka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta refer link, gashi nan kawai idan kai clicking zaka si copy din sa, daidai wannan gurin zaka zo kai clicking, kaga ya riga da yayi copy. To kawai zaka je ka saka a inda kake tunanin mutane za su biyo su register, ka dan yi rubutu kai bayani. Idan a cikin misali kamar status ne na WhatsApp ɗinka, zaka iya saka ka yi wa mutane bayani akan cewa ga yadda abin yake, To wannan application din, ko kuma in ce wannan abin nan in coins din yana da daraja sosai, saboda misali kaga Ethereum akalla yanzu yana yin dala 4000, dala 4000 kuma ba karamin kuɗi bane. Idan kai lissafi zaka ga kuɗi ne wanda yake da matukar yawa sosai. Saboda haka wannan shi kuma wannan Unix din na kamfanin wannan Ethereum din ne, saboda ta cikin wallet din Ethereum ma ake receiving na shi wannan Unix swap din. Saboda haka yanzu kawai abin da zaka yi shine ka je ka tallata, ko kuma in ce ka yada. Idan kana da channel ka je kai video akai, ya zama cewa mutane sun zo sun yi register a karkashin ka domin ka samu da yawa. Zuwa wannan lokacin da muka faɗa muku, bari mu sake nuna muku kwana 6 ne ko kwana 7 ne ya rage, kamar yadda kuke gani kwana 4 ne ma ya rage, wanda bayan kwana 4 nan za su ba da damar kowa ya cire nasa. Wanda misali idan kana da guda 10 zaka iya cirewa, idan kana da guda 100 ma zaka iya cirewa, kuma guda nawa ne da kai zaka iya cirewa bayan kwana 4 nan insha Allah. To kaga idan suka baka dama ka cire, in kaga dama zaka iya bari ka ajiye shi har zuwa lokacin da zai ƙara daraja ya ƙara tsada. Idan kuma kaga ba zaka iya wannan ba, kawai zaka iya cirewa ka je ka sayar. Saboda haka akwai link a description, za ku je ku bi wannan link din sai ku yi register ku mallaka kafin wannan kwana 4, domin idan ya cika wannan kwana 4 to fa za su rufe, kuma idan suka rufe ba za su sake ba ku damar ku je ku yi register ku mallaki wannan airdrop din ba, domin daga wannan kwana 4 shikenan sun riga da sun gama ba da airdrop, kawai sai dai ka saya da kuɗinka. Kuma kaga saya da kuɗi zuwa wani lokaci zai iya yi tsada ta yadda ba za ka iya saya ba, saboda haka wannan ita ce hanyar da zaka bi kai register da wannan Uniswap din. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan video to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yada bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa video na gaba. Preview.
Audio Jungle.